sojoji ga sojoji ne garanti abubuwa sun fice abubuwa sun fice abubuwa tinubu ba a san shi domin zai yi gaba ba to a jira mu nan da mintuna kaɗan za mu je mu gana da wato manya-manyan mutane Mana sati a gare mai mutane. Gangaro kawai. sojoji ga sojoji ne garanti abubuwa sun fice abubuwa sun fice abubuwa tinubu ba a san shi domin zai yi gaba ba to a jira mu nan da mintuna kaɗan za mu je mu gana da wato manya-manyan Mana sati a gare mai mutane. Gangaro kawai. Mana sati a gare mai mutane. Gangaro kawai. sojoji ga sojoji ne garanti abubuwa sun fice abubuwa sun fice abubuwa tinubu ba a san shi domin zai yi gaba ba to a jira mu nan da mintuna kaɗan
za mu je mu gana